Yeah, Jin nice. Yeah, okay. You looking cute. Thank you, darling. You looking takeaway. Thank you. Wow. Wanna me a ninky? Thank Eh? you. Ina jin ka kwastoma ne Yeah. kai ko? Na cikakke mako lamba daya. Welcome, darling. Thank you. Well, kana ina? Oh, ni na Nigeria. Oh, well, Nigeria ina? Na Kano. Oh, kana Kano. Oh my God. Okay, to shakai ne ko awanni ko kwana? Na dauke ki kwana kashe ki zan yi wallahi. Ya shiga tsawon ko arziki. A wai saboda karfi na kamar doki haka nake. To karfi ka kamar doki kuma I don't need to say it here, darling. Please, come on. Okay. Ka bari sai ni da kai ko ba haka ba sai a bambance waye zai gudu da ni da kai. Shine A kawai. hawa da Allah ki bari. Hawa kai kuwa. Sadiqa. Ta kai girman ina. Gaskiya Sadiqa an kamata baka koma ga Allah ba sai Allah ya ci ubanka wallahi. Wata sauka ɗan Kana kato ka koma mace dan shegiya dan tsinanniya Allah ya tsine ma albarka. Wallahi ka gashi ka ga bakin shege kamar gari. Na sa Sadiq Algazaro a cikin gusun uwarka na mamula don mai cin uwar baba ka shine matsiyaci kawai. Iska matsiyaci. Oh my God, oh my God. Oh my God. Ina dalilin nonuwa su rinka sauka saboda tsabon masifa. Ai, jama'a. Yan kutumar uba duk ɗan turun wanda ya ƙara shigo min gida ba kwastoma bane ci ba sai